Asuwaju da Kashim, Shatima yan kasa muka dauka. An ku doke tambura ikiram na Kano da zange bai tuka na kasa. Annata ku bai kina ikiram na Kano batun da ne saka ta kusa. Kun Kashim Shatima ga Asuwaju. Ga Asuwaju ga Sanata Kashim. Ga fama ga adana baba masu gida. Asuwaju ga Sanata Kashim. Mai so saka zamu ga dama hada. Ga Asuwaju ga Sanata Kashim. Ku fada. Ga Asuwaju ga Sanata Kashim. Ga bayan su da furesidan sabo. An dama an ce idan dare da rabu. Ga Asuwaju ga Sanata Daga Kashim. Allah Kashim rabon ka yanzu ya zo. Ga Asuwaju ga Sanata Kai Kashim. ne baya san maganar ta kankar da zo. Ga Asuwaju ga Sanata Ma a Kashim. yau aka san farin ciki ake karara. Asuwaju ga Sanata Kashim. Dawan ba za ta mori fura. Ga Asuwaju ga Sanata Kashim. Ubangida ga masu Ga gida. Asuwaju ga Sanata Kashim. Kashin mu na zulum a barna gida. Asuwaju ga Sanata Kashim. Hassan da Hussein masu Ga gida. Asuwaju ga Sanata Ma Kashim. alkhairi Allah sa ka safi Ga zamo. Asuwaju ga Sanata Kashim. Mai nasara makiya suna da kimo. Ga Asuwaju ga Sanata Da Kashim. ganin hadari sama za a samu ruwa. Asuwaju ga Sanata Kashim. Darajar kasar mu za ta ƙara Ga hawa. Asuwaju ga Sanata Ma Kashim. APC ita miyar mu ba wata ba. Asuwaju ga Sanata Kashim. Sun sauya a ta ba za mu yarda ba Ga ma. Asuwaju ga Sanata A Kashim. to kiran mu na Kano ni ne na taho. Asuwaju ga Sanata Kana Kashim. ce asuwaju da sanata kashin. Ta, Asuwaju da Kashim. Shatima yan kasa muka dauka. ga su nan. Shugaba a kasar mu da mataimaki na sadaki dai biyu daga Baba Buhari sai Asuwaju da Kashim ɗan kishin Nasin kasa. asuwaju da kashin. Shatima 'yan ƙasa muka ɗauka. Ga Shugaba a kasar mu da mataimaki na sadaki dai biyu daga baba Buhari sai asuwaje da kashin yan kishin kasa. Asuwaju da Kashim. Shatima yan kasa muka dauka. Ga su nan. Shugaba a kasar mu da mataimaki na sadaki dai biyu daga Baba Buhari sai Asuwaju da Kashim ɗan kishin Ya kasa. almusawirin Allah ubangijin da ya yi rani ya yi damuna shi ya kage kabewa mamallakin guna shi ne ya yi kankana in ka tsare mu da shari'a na masu hasada mun yi nasara bana ga kujerar bayan a nozu isfarin haske ya bayyana kuma barna ta fada ka cuce kai Allah ya daga mana hakurin ka ya kai ka da dogaro ga Allah a wanda kake masa. Asuwaju da Kashim. Shatima yan kasa muka dauka. Ga su nan. Shugaba a kasar mu da mataimaki na sadaki dai biyu daga Baba Buhari sai Asuwaju da Kashim ɗan kishin kasa. al'umma ta kasa ta yau magana nake so zame ni da ku to ga wata dama da yau nake shirin zantan dosar da ku dan takarar APC bayan sana ku ne da yake kusa gab da ku kashin